wani yunkuri na ramuwar ganya da Nijar take so ta yi akan al'amuran Faransa da ta yi mata a tsawon shekaru. Tana so ta haɗa kai da ƙasar Rasha domin ƙwace wasu kadarori da ƙasar ta Rasha ta mallaka a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kaɗan daga cikin abin da Nijar take so ta ƙwace, wanda Rasha za ta kama mata domin ƙwace wannan kadarorin na Faransa, akwai kamfanin gina Iranian Orana na ƙasar Faransa wanda yake zaune a ƙasar ta Nijar. Biyo bayan sauki yarjejeniyar da aka yi na haƙar ma'adanan, a halin yanzu ana diba yiwuwar ƙwace kamfanin gabaki ɗaya da kuma wasu ƙaddarori wanda ƙasar Faransa ta mallaka a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Za mu samu ku cikakken bayani, amma daga bisani ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Tabbas wannan yunkuri ne wanda ƙasar ta Nijar take so ta yi na ramuwar gayya akan abin da Faransa ta yi mata tsawon shekaru, kuma abu ne wanda zai yiwu domin idan ƙasar Rasha ta sanya hannu, duka abu ne wanda zai zo cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, ƙasar ta Rasha ta amshe wasu kaddarorin ƙasar France da kuma America wanda take cikin ƙasar ta. Hakan ya sanya ƙasar ta Rasha take so ta kama ma Nijar domin ta ƙwace wasu kadarori. Ga cikin bidiyon a sha kallo lafiya. A kasar Rasha ke kokarin mallake kadarorin kasar Faransa na uranium a kasar. Kadarorin da ke gargashin sa idan kamfanin na kasar Faransa. Wani rahoto da jaridar Bloomberg ta rawaito ya ce kamfanin makamashin nukiliya na kasar Rasha Rosatom ya kira gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar dangane da mallake waɗannan kadarori da suke hannun kamfanin kasar na Faransa mai suna Areno SA. Wannan tattaunawa dai har yanzu tana rarrafe ne tukunna bata miƙe ba, domin har yanzu ba a tabbatar da adadin kadarorin da kasar Faransa ta mallaka a jamhuriyar Nijar ba. Amma dai rahoton ya ce tattaunawa tasu za ta fi mayar da hankali ne kan lasisin haƙar ma'adanan ƙasa da Faransa ke da shi a jamhuriyar Niger. A shekarar 2022, jamhuriyar Niger ita ke samar da kusan kaso 4 na uranium a fadin duniya, a cewar kungiyar da ke sa ido kan makamashi da kira makaman nukiliya, inda jamhuriyar Niger din take rike da matsayi na 7 a fannin samar da shi uranium din a fadin duniya gabaki da. Yanzu kuma ana ganin cewa ita ma kasar Rasha tana so ta ballo wannan alawa. Kamar na faɗa muku a baya, Moscow na cewa da kulla kyakkyawar alaka da kasashen nahiyar Afirka, kuma jamhuriyar Niger ita ce ta bayan nan da suka zaɓi kusancin tsaro da kasar Rasha, musamman ma bayan juyin mulkin da ya gudana a kasar a watan Yulin shekarar 2023. Juyin mulkin da ya barar da shugaban kasar na mulkin farar hula Muhammad Bazoum tare da saita sojan kasar Faransa hanya. Tun daga wannan lokaci ne alakar Paris da Yamai suka yi hannun riga. Duk a lokaci guda Rasha na ƙara kusanci da gwamnatin mulkin sojan kasar. A watan da ya gabata wasu jami'ai na musamman daga jamhuriyar Niger din sun halarci taron masana'antun nukiliya da kasar Rasha ke gudanarwa a karon farko. A makon da ya gabata shugaban mulkin sojan jamhuriyar Niger Janar Abdurrahman Chani ya tattauna da mataimakin ministan tsaron kasar Rasha, inda suka yi alƙawarin ƙarfafa tsaro da alakar tattalin arziki a tsakaninsu. Hakika da irin rawar da kasar Rasha ke takawa a fannin ma'adanan ƙasar Nijar, musamman ma uranium, kamar barazana ce ƙasashen yamma da suka dogara da Nijar wajen samun kaso 15 na uranium ɗinsu domin ci gaba da gudanar da ayyukan makamashin nukiliya. Bugu da ƙari, uranium ɗin na ƙasar Nijar shi ke samar da kaso 65 na wutar lantarkin ƙasar Faransa gabaki ɗaya. Duk a lokaci guda ƙungiyar tarayyar Turai wato EU ta dogara da Nijar ɗin a wannan fanni. A shekarar 2022 kwata uranium ɗin ƙungiyar ya fito daga jamhuriyar Nijar. Hakan yasa wasu jami'ai na musamman da ƙasar Amurka suka kai ziyara ƙasar Nijar domin nuna damuwarsu akan yadda gwamnatin mulkin sojan ke kulla alakata da Rasha. A yanzu kuma masana sun bayyana cewa idan har kasar Rasha ta yin sirrin mamaye gabaki da kadarorin uranium a kasar Niger, to ku shakka babu hakan zai iya yin tasiri ga tattalin arzikin kasashen yammacin duniya.